Matar da ciki ya kashe ta. Wannan matar da kuke ganin hotonta ita ce mahaifiya mafi ƙanƙanta a duniya, sai dai ba ƙanƙanta ta ƙarancin shekaru ba, ƙanƙanta ta rashin tsayi. Matar 'yar ƙasar Amurka ce mai suna Stacey Harrod, wanda duka tsayinta bai wuce 0.71 mita ba. Ta mutu tana da shekaru 44 a duniya a lokacin da ta samu cikin 'ya'ya 3, wanda garin haihuwar ya sa ta mutu, duk da ba wannan shi ne ɗaukar cikinta na farko ba, domin ta haihu da yawa. To sai dai waɗannan 'ya'ya 3 da ta ɗau cikinsu lokaci guda shi ne ya yi sanadiyyar mutuwarta. Likitoci sun yi bakin ƙoƙarinsu ganin sun ceto matar, sai dai kwananta ya riga ya ƙare, domin bincike ya nuna cewa yadda matar take ba za ta iya haihuwar 'ya'ya 3. Mu kasance tare da ku a wani sabon shirin. Idan wannan bidiyon ya yi muku, ku sharing.